abincin hankali a nan shi ne da wanda ya shigo jam'iyyar NNPP yanzu da mu a kuma ta da mu dukkanin duk ɗaya ne ba mu da gaskiya ne isa ma da ƙara lafiya ba mu nasara idan ka je ka dangwala mana kuri'a muka ci zaɓe to mun san wannan ya fi gaskiya ne wallahi mutuncin ka ƙuri'a sani cewa tun wannan tsallan bakin da muke wannan al'umma da ta tare a nan yau aka ce tun titin da 3 NNPP ba ta shigar da hukumar fita ba to duka ne wani iya mugen yau da ya cika ce da sami da iya sun yi a wani hukumar jan hankali na tafiya zan bari shi ne duk da zuka masu masoya karamar hukumar ba gani mun san muna son ci gaban karamar hukumar ba babban abin da yake fiye tare da kan haɗin ma'ana shi ne na san dukkan mutunan ma akwai jiwa kai ba ya abin da za mu yi amfani da shi wajen canza wannan gwamnati da dukkan nan wanda ba shi da ita ya ce yin ta yasa wanda yake da ƙaƙa da farkon gwamnati yin ta yasa da ke sa su su wannan ƙira wanda yake da zawara in ya zo taɗi da tabbata ta fi gudu kun aka samu na mata. Sosai kuwa. Da kuma zamanin ya zo da tunani da fito da kuri'a a cikin idan ne ke yi ko ko za ku kora. Idan ba shi ku kora shi ne za ta yi. Wannan aiki shi da kama ta kasance. Aiki ne na jagororin mu zaɓe, aiki ne don mu zaɓe, aiki ne don mu gyara dukkan baya, aiki ne kuma ƙara lafiya. ba sai ranar su zama ce za mu fafa gora. Yanzu za fara ɗora kan ba na yadda za mu fita wannan jam'iyya ta masu cikin hali ta masu cikin wannan goma maza ba a yi su tsakanin jam'iyyar da kuma jagororinsa da jagororin wannan maza ba da ɓangaren malam ibrahim shekaru na wannan maza ba su ma yanzu jagorori ne a wannan tafiya da kuma ɓangaren ɗaya jam'iyyar samu masu sha'awar kayan marmari suna ƙarƙashin wata abar da suke kare da yiwuwa da rana irin su tare. Ina so don Allah da kuma a koma kasashe da a ɗauko da a gaskatu da kan kowane abai. Titi ya yi bayani shi kansa ranar zaɓe bayan titi ɗin da shi ma kansa ita ce a kan abai. Wanda ta dawo yin takara ni ma a fasika kotun tiket na san mutum goma da suka ko mu tsaya mu kasa mu tsari a kanka. Idan ranar zaɓe ɗan bishiyar da kasa cin zaɓensa ko da kasa cin ciwo a fatinsa wacce zai da zaɓen gaggawa. Idan ranar zaɓe bishi ya kasa ciwo a fatinsa to kaga bishi ne ya kamata ina jin mu tana masa ƴan rawar bango. Idan ranar zaɓe a wani biyu ga su a domin shiga shi ma ejin ne a kan akwatin ya kasa ciwo a fatinsa akwai matsala. So abu na gaba shi ne mu da za mu tsaya akan akwati matan nan ku saurara mu da za mu tsaya akan akwati za mu sa ido duk ma da aka ga ranar zaɓe ya zaɓi wannan jam'iyya ta APC bayan zaɓe mun san shi ya sabu don mu ɗaga shi a cikin masa bulala su kai su wannan haka yake saboda haka kuma ina son hankalin ku Allah dan annabi mu haɗa sassan uwa ɗaya uba ɗaya. insha Allah haƙasa har sama haƙasa har sama wariska amana amana sai dan amana wa alaikum assalam Ubangiji Allah ya tabbatar ma da kujerarka. Majalisar tarayya Barista. Duba da yanayi na lokaci. Cikin iyawa Allah. Sha biyu na rana mun kada su. Kwankwasiya. Amana. Sai dan amana. Mune wa tawagar sunan kwankwasiya barka da zuwa wannan taro. A gurguje jawabi da ya rage shi ne jawabin duniya.
wanda za mu miƙa wa kwayewan bayan su shi a wanda kuke lokacin gambar honorable malam wani domin ya gabatar da wannan jawabi. NNPP